ka san gari ba mata. Yaya ba ka san gari ba mata mala ya yake da wannan magana ya ce to suna da bayan wajen suna saurare akwai kuɗi na ya alheri. Dama zuwa yake yana dawowa yanzu ya dawo. Bayan ya gaba ɗaya haihuwa da haihi. Mai wannan magana da kanshi ban sako ba. Suleiman yake da wannan magana. A'a ba haka ta kawo da gudu. Sale ne ba Suleiman ba. Sale wurin da yake da wannan magana ya ce shi ma ya biyo san malam hayya ba kasar gari ba mata ya ba da kwanukan LPP da kayan 40 sai lalle yan kaukan farin yan gari su daga ka. A jira da saurarawa mu kai kuɗi mu koma sana'a ka roƙi mai akwai kai naka in kai roƙi wani su ka wahala. Wanda ke da wannan magana Hassan yake da wannan magana na fa'iza. Ɗiyan tagwayen Allah, kai da Allah yan fi kyautar Allah, a kama idan kowa amma ban da idan ɗan ƙira neman abinci yake.
na gaishe ka. Talele muke maka barka da shekara kwana ce. Wawule su bani kurba zuwa. Wai ka kai waje ga yayi kaɗan na maza a koma ƙauye. Thank you.